Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Son rai ko zaɓin iyaye, wanda Miss Zozo ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi ya ƙunsa. Oxford University, England. Shugabo, yanzu haka za ka tafi ka bar ni? Wata budurwa mai kimanin shekara 22 ruwan wankan tarwaɗa, tana da kyau daidai gwargwado ke faɗin haka, yayin da ta sauke idanuwanta da ke ɗauke da fixed lashes a kan wani kyakkyawan saurayi da ke sunkuye yana ɗaure maɗaurin takalminsa. Samfurin designer ɗin Zara da alama da shi take magana. Ɗago daradaran idanuwansa ya waɗanda suke ɗaukar zuciyar duk wanda ya kalle shi, ya ɗora a kanta. Cikin sanyayyar muryar shi mai kama da sanyayyen ruwan sanyi a hankali kuma a natse kamar ana busa sarewa ya ce, Basma ya kike so na yi? Baba ya kira waya ya ce lallai na koma Najeriya yau, kuma I have no choice. Ya ƙarashe zancen yana miƙewa tsaye, kan faffaɗan ƙirjinsa da ke tafiyar da ita ta faɗa tana rizgar kuka. Tana shaƙar ƙamshin turarukan jikinsa da ke cakuɗe da ƙamshin designers. Tana magana a hankali cike da shagwaɓa. To baby, sai yaushe kenan? Ni kawai bari in shirya in bi ka kawai in ya so idan an ɗaura auren sai mu da... Ba ta ƙarasa abin da za ta faɗa ba, isa hannu ya ture ta daga jikinsa. Idanuwansa ya kaɗa ya jawur. Muryarsa har rawa take ya fara faɗin. Basma, for how many times zan ce maki ki bar zancen za ki bi ni mu je gidanmu tare? Na ce ki dinga kama kanki. Wallahi kika kai ni ƙarshe zan mungunsa. Carab Basma ta tafa zancen tana mai haɗa hannuwanta guda biyu alamar haƙuri. Shi kenan Shugabo, Allah ya kai ka lafiya. Kar ka manta ka kira ni idan ka isa please. Naji. Shi ne kai abin da kyakkyawan saurayin ya faɗa. Cike da azama Basma ta ɗau jakarsa haɗe da jan akwatinsa samfurin designer ɗin Armani da ɗayan hannunta. Suka fice waje, inda motar da za ta kai shi airport ke jira. Saurin sallama ya yi da abokansa da ke jiransa a wajen Barclay Nottingham ya yi sannan ya juya ya shiga mota. Ko kallonta bai yi ba, ya shiga mazaunin Owners Corner. Ya zauna bayan direba ya buɗe masa. Idonta ya ciko tab da hawaye sai binsa take da kallon soyayya. Cike da fargabar kar ta rasa sahibin nata da take dakon soyayyarsa kowace rana. Shugabo, ta ce hakan muryarta tana rawa. Idanuwan tana fitar da ambaliyar hawaye. Shi kuwa direba har ya saka ki zai tashi motar saurayin ya tsaye da shi. Hold on a second. Kyakkyawan saurayin ya ce hakan yana mai juyar da dubansa zuwa ga Basma. Yes, Basma, we are running out of time. What is it now? Yarima Haidar, please, take care of my love for you. You know I love you. Shugabo, I'm so afraid that. Shh. Basma, nothing can separate our love. Ke ce son raina. But Shugabo, sauran katse ta Aliyu Haidar ya yi don bai fiye son magana ba, don ma ita ce shi ya sa har yake ba ta amsa. Say no more please. I will call you idan na isa. Take care of yourself. Read hard and study well. Ba ta iya ba shi amsa ba sai ma kuka da ya ci ƙarfinta. Don gani take idan ya tafi shi kenan sun raba har abada. Don ita kanta ta san ita take dakon soyayyar Haidar. Kusan rabin 'yan matan makarantar son sa suke. Ita ɗin ce dai yake kulawa sama-sama, saboda azababban nacin da take masa. Ba wa direba umarni yayi da ya ja su tafi. Suna zuwa airport aka buɗe mashi private jet ya shiga ciki, wanda ko'ina a jikin jirgin an rubuta HRH SB. His Royal Highness Shehun Borno. Mintuna ƙalilan jirgin ya yi butin sannan ya ɗaga zuwa sararin samaniya. Shi kam Yarima Haidar gyara kwanciyarsa ya yi a kan doguwar kujerar da ke lintsimewa don laushi. Ya yi wa kansa matashi da filo ya lumshe idanuwansa yana tunanin neman me baba yake masa. Allah dai ya sa lafiya. Cike da tunani barkatai bacci ya yi awon gaba da shi, ciki har da nataccen natin da Basma take masa kamar ba mace ba. Wane ne Yarima Aliyu Haidar? Aliyu Haidar Shehu Bala Magwani, saurayi ne ɗan shekaru 30, mai ɗauke da kyawu wanda duk koyaya ka ɗora idonsa a kan sa sai ka furta kalmar tubarkalla. Ɗa ne ga mai martaba Shehu Bulama, sarkin Borno State. Mahaifinsa mai martaba yana da mata guda 3. Hajiya Gajiram Sharif ita ce matarsa ta farko, sai Hajiya Hajja Gana Ali ita ce matarsa ta biyu, sai Hajja Yakulu
To, ni dai wannan sunaye ban iya faɗa ba wallahi. Zan dai faɗar muku duk yanda ya samu. Ita ce amarya ta ƙarshe. Hajiya Gajiran matarsa ta farko tana da 'ya'ya 3, mata 2 namiji 1. Baba Gana, Falmata sai kuma Ayya. To fa wai. Hajiya Hajjagana ko Hajjagana tana da 'ya'ya 4. Usman sai Aliyu Haidar, Aisha wacce suke kira da Aisa, sai kuma Auta Afi. Amarya Hajja Yakola kuma tana da 'ya'ya 2, Fanna da kuma Rukin Mama. Mai martaba Shehun Barno mutum ne mai halin dattako da sanin ya kamata da daraja al'umma da kula da haƙoƙinsu. Shi ya sa mutan Barno suke son shi, ba kuma ya nuna son wani ɓangare a kan wani ɓangare. Dukkan yaren garin yana mulki da su kan zuciya ɗaya, kama daga Kanuri, Babur, Fulani da sauransu. Sosai yake yin mulkinsa na Kanem Empire, bisa yadda ya gada daga hannun mahaifinsa marigayi Bala Magwani. Hajiya Gajiram Sharif, uwar gidansa ta farko da amaryarsa Hajiya Yakolo, su ne suke zaune a masarautar. Hajiya Hajjagana, mahaifiyarsa Aliyu Haidar, tana zaune ne a can wani ɓangare a jihar Maiduguri, cikin ɗaya daga cikin tamfatsetsen gidan na Shehun Barno Palace, a unguwar Dambarot da ke garin na Maiduguri. Hakan ya faru ne tun wata matsala da ta taɓa faruwa lokacin Yarima Usman ne kawai ɗanta a duniya. Awanni masu yawa ne suka kai Yarima Aliyu Haidar gida Najeriya, sannan suka ɗaga zuwa garin Maiduguri. Suna zuwa airport, motoci a tawaga suka zo ɗaukarsa, kowacce mota ɗauke da tambarin HRH SB a jikinta har guda 5. A jere suke tafiya har Shehuri Palace ɗin Sarkin Barno. Shehun Barno Palace. Convoy ɗin motocin su Yarima Haidar na shiga, fadawa suka zo suka taso suka saka bayan babban rigunarsu suka kare shi, suka shigar da shi cikin masarauta. A gajiye yake liƙis, ganin mai martaba na fada suna mitin da waziransa, ya sa kansa tsaye ya wuce cikin gidan fat ɗinsu. Yana zuwa ya zaro hankacif ɗinsa ya yi hanzarin toshe hancinsa. Falo ɗin an yi lettering ɗin shi da leftovers na abinci, sai robobin lemuka kala-kala duk a barbaje. Ga kwalin Asfen taba a wajen kamar falon mahaukata. Dogon tsaki Yarima Haidar ya ja, ganin har yanzu step brother ɗinsa Yarima Baba Gana yana nan da halinsa na ƙazanta da shaye-shaye. Compound ya koma na sashinsu a sukwane. Dogarai suka yo wajensa haɗe da yin gurfana inda yake. Gaishe ka Yarima Haidar ɗan sarki, jikan sarki, ɗan... Ba su ƙarasa ba Yarima Haidar ya tsayar da su. Sarkin gida, ina so ka zo da dakarun tsafta yanzu ku yi hanzarin gyaran sashenmu. An gama Yarima Haidar, ka ga ɗan sarki wanda zai gaji. Ba su ƙarasa ba ya yi saurin ɗaga masa hannu, nan inda Sabo ya saba jin wannan kirarin. A sukwane suka kwasa a guje suka yi cikin gidan ɓangaren su Haidar. Gyara suka hau yi wa wajen, sai da suka gyara shi ta sannan suka bar sashen. Sai a sannan ya shiga cikin sashen nasu ya yi hanyar ɗakinsa. Tafkeken ɗaki ne, komai fari haɗe da falo a ciki, kujerun fulu da kayan kallo. Banɗaki ya shiga ya alwala ya wanka sannan ya yi sallah. Ya ɗauko abin turaren wuta ya jona ya bulala turaren wuta, na ɗakin ya hau ƙamshi. Ba a jima ba mai martaba ya kare mitin, sannan Yarima Haidar ya je suka gaisa, har suka ci abinci tare. Sanin halin kishiyoyin uwar tasa ba bashi za su yi ba, sai da ya ɗan caccakuna ya ci ba laifi, da yake ba ma'abocin abinci ba ne. Sannan mai martaba ya ce ya je wajen sauran iyayen nasa ya gaishe su. Sashin Hajiya Gajiram ya fara zuwa, wacce ita ce uwar gida. Kafin ya shiga sai da jakadiya ta yi masa iso kamar wani baƙo. Ya shiga ko a jikinsa haɗe da ɗan tsugunnawa, cike da girmamawa. Cikin harshen Kanuri ya ce, "Yayya inda to, ina yini yayya?" Ya faɗi hakan cike da ladabi. Sai da Hajja Gajiram ta cika ta batse kafin ta amsa da ƙyar kamar mai ciwon magana. "Lafiya alhamdulillah." Ta ƙarashe maganar cike da tsana, tana kuma wurga masa harara ta ƙasan idonta. Bai damu ba, ya miƙe don ya san hakan za ta faru. Inda Sabo ya saba ganin beyond haka ma. Sashin Hajja Yakola ya nufa, ita ma ya gaida ta. Sam abin da ta mai kenan. Ko a jikinsa ita ma haka ya miƙe ya koma sashinsu. Yana zuwa ya ciro sim ɗinsa ya saka ya kiran lambar mahaifiyarsa Hajiya Hajjagana. Ringin ɗaya biyu ta ɗauka. "Salamu alaikum Ammi, ina wuni? Haidar ka zo gari ne?" Amma ta faɗi hakan cikin natsuwa da dattako.
Ammi, da fatan komi lafiya dai. Lafiya lau Ammi, ba mu yi magana da baban ba dai maybe sai zuwa da safe. To barka dai Haidar, da fatan ka ci abinci. Ta ce hakan with care saboda ta san halin kishiyoyin nata. Ammi mun ci da baba. To shi kenan Haidar, ka je ka kwanta sai da safe za mu yi magana. Oke Amma, Allah ya tashe mu lafiya. Katse wayar yayi ya koma ya kwanta a kan gado haɗe da limshe idanuwansa. Basma ce ta faɗo masa a rai. Siririn tsaki ya ja sanin alƙawarin da ya yi na kiranta. Kiran lambar ta yi ya sa a hands free. Ringin ɗaya bai gama ba ta ɗauka, sounding so happy ta fara magana. Kafin ma ya kula ta. Shugabo. Ta jabo ɗin cikin sigar soyayya. Basma shi ne abin da ya ce kawai. Ka zo lafiya Shugabo? Ya su baba? Komi ƙalau alhamdulillahi. Kin ga later ya so good night. Sleep tight Bobo. I love you. Bata ƙarasa ba ya katse kiran haɗe da jan David ya rufe kansa saboda sanyi da garin yayi da kuma sanyin AC da ke ɗan ƙara sanyaya ɗakin. Cike da takaici da naci irin na Basma haka bacci ya ɗauke shi. Da asuba Yarima Aliyu Haidar ya tashi daga bacci banɗaki ya faɗa yayo wanka haɗe da yin alwala. Buɗe akwatinsa ya zaro jallabiya faraƙal ya saka ya fita cikin ɗakin. Falon da zai sada ka da ƙofar fita ya ga Yarima Baba Gani a kwance, a rigingine, hannunsa riƙe da kwalbar giya da alama ya sha ta ishe shi, sai surutai yake shi kaɗai kamar zautacce. Cike da takaici Yarima Aliyu Haidar ya ɗan fara doka kujerar da Yarima Baba Ganin yake. Da yake haka suke ce mashi, ya Babs. Wake up, lokacin sallah ya yi. Baba Gana cikin matogagin giyar da ya sha ya fara magana. Das Bobs, in ka ga yarinyar nan, oh, akwai kaya dai. Baba Gana ya faɗi hakan yana ɗaga hannayensa sama yana mai sake tuttulawa cikinsa giyar. Dogon tsaki Yarima Aliyu Haidar ya ja haɗe da ficewarsa zuwa masallacin fadar, cike da takaicin halin Yarima Baba Gana. Ashe yana nan da zuwa kulob ɗinsa da harkar mata. Bayan sun yi sallar asuba an ɗan taɓa karatu Yarima Aliyu Haidar ya raka mai martaba zuwa sashensa da yake har gari ya yi haske. Wajen 7, sake gurfane a hankali cike da ladabi ya sake gaishe da mahaifin nasa cikin harshen Barbarci. Baba, ina kwana? Ka tashi lafiya Haidar? Baba, alhamdulillahi. To masha Allah, je ka samu bacci Haidar. Zuwa wayewar gari za mu yi magana da kai. Dalilin da ya sa na sa a ɗauko ka daga makaranta. Shi kenan Baba, Allah ya kai mu anjima. Ya faɗi hakan cike da ladabi da biyayya. Allah ya maka albarka Haidar. Amin amin Baba, sannan ya miƙe ya tashi ya fita. Cike da so da ƙauna mai martaba ya bi ɗansa da kallo. Haƙiƙa duk cikin 'ya'yansa babu wanda yake masa ladabi da biyayya irinsa. Tattausan murmushi mai martaba ya saki a hankali ya sake furta. Allah ya maka albarka Haidar. Ko da Yarima Aliyu Haidar ya koma sashinsa haka ya tarar da Yarima Baba Gana inda ya bar shi. Kwalbar giya dai a wulle a gefensa. Sai munshari yake da alama ya sha ya yi tatul da shi. Siririn tsaki Aliyu Haidar ya ja haɗe da shiga ɗakinsa. Ya rufo ƙofar kan gadonsa ya karkaɗe da addu'a. Haɗe da cire jallabiyar da ke jikinsa ya kwanta. Bai jima ba da yin addu'a ba bacci ya ɗauke shi. Ba shi ya tashi ba sai 11 saura kwata. Shi ma ƙarar ringin ɗin wayarsa ne ya tashe shi. Basma Asfact shi ne sunan da ke yawo a kan sikirin ɗin iPhone 7 ɗinsa. Swiping ya yi ya ɗauka haɗe da sawa a hands-free fuskarsa a ɗaure. Da gani ya ji haushin kiran nata. Cike da zumuɗi ta ce, hello Shugabo. Hello Bobo. Bata ƙarasa ba ya saurin katse ta. Basma, ya aka yi ne? Shugabo, na yi laifi da na kira ka ne? Cike da takaici ya ce, Basma, amma dai kin yanke min bacci. Bobo, I miss you so damn much. Ajiyar zuciya yana mamakin Basma. Shi dai ya san ba son ta yake ba, kawai dai yana tausayinta ne. Yana kula ta amma ita ta kasa ganewa. Muryar ta ce ta katse mashi tunanin zucin da yake. Ka yarda da ni, ina matuƙar ƙaunarka. Ta ce hakan cike da shagwaɓa. Girgiza kai ya kamar tana ganinsa. Shugabo, wallahi da gaske nake. Ya ɗan jima yana tunani kafin ya ce mata, wane statement ne last da ne maki a lokacin da zan taho? Yar dariya ta kafin ta ce, ka ce I should focus on my studies. Then me yasa baki ba? I always spend my time with you Yarima Haidar. And you know right,
kuma wallahi I tried my possible best but na kasa komi. I always think of you. Lallai. Shi ne abin da Yarima Haidar ya ce kawai sannan ya katse kiran haɗe da shutting wayar down. Ko da Basma ta ga Yarima Aliyu Haidar ya katse wayar bata damu ba, sai ma sake gyara kwanciya da ta yi. Friend ɗinta da ke kusa da ita, kusan age-mate ne su biyu, ta ce, Babe kina bani mamaki wallahi. Rolling eyes ɗinta Basma ta yi tana bin ƙawarta ta da kallo sannan ta ce, da nai me, kin mutu akan wani da bai damu da ke ba. Haba babe, this is not so. Upon all the guys da suka mace a kan ki rasa wanda za ki dying for sai wannan guy ɗin mai kallon mutane kamar kashi. Dariya Basma ta yi kafin ta ce, duk abin da ya karki ga laifinsa laifina za ki gani. Besides he is a prince. Kandibo in gaya miki ban taɓa son wani ɗa namiji a duniya ba kamar Aliyu Haidar ɗina. Shi ne son raina. Ta ƙarashe maganar tana lumshe ido. Ban gane prince ba, kina nufin ki ce min ɗan sarki ne? A final ɗinsa yake, yana karatun petrochemical engineering. Idan kin ga yacce Babes ke rushing a kansa za ki yi mamaki. Dole ya haka. Kin san jinin sarauta ƙasaita a jikinsu take. Kuma fa sai da kika faɗa na lura har wani zama yake irin nasu na masu sarauta. Za ki gansu a kishingiɗe. Ki ce kin kusa zama sarauniya. Ta ƙarashe zancen tana dariya. I pray so. Gimbiya Basma matar Yarima Aliyu Haidar. How does it sound? Kol Allah ya tabbatar da alkhairi babe. Amin Kandibo. Shi ya sa na matsi ya dawo na ji kiran me babansa yake masa. Don gaskiya ba na son sharing ɗinsa da kowace mace. Ina kishin abuna. Babe ya ce zai aure ki ne? Ƙarewarta mata ya ni ce son ransa. Basma ta ce hakan tana murmushi. Romantic couples kenan. Allah ya sa dai har zuciyarsa. Ta ce hakan tana miƙewa tsaye. Laila sunanta kenan. Kar ki ce min komawa zaki yanzu bayan ba haka muka yi deal ba. A'a akwai inda za ni. Ki ce club za ki je. In can za ni babe, ke ma yaushe kika daina zuwa? Besides romancing ne kawai babu wani abu da za mu yi bayan kisses and hugs. Ta ce da Basma hakan tana mai gogawa lips ɗinta nude lipstick ɗin ƙyalli a jikin miro. Maiduguri. Yarima Aliyu Haidar na tashi daga bacci ya faɗa ban ɗaki yin wanka. Ya ɗau lokaci a ciki kafin ya fito ɗaure da bathrobe da kuma ƙaramin towel yana tsana gashin kansa da ya kwanta lif kamar gashin jariri. Wajen kayansa ya buɗe ya ciro shadda sky blue. Feshe ta ya dinga yi da turare kamar ruwa sannan ya shafa mai da sauran dangin su roll on. Bayan ya saka kayan ne ya kawo hularsa zanna bukar dark blue ya ɗora a kai. Safa ya saka sannan ya kawo takalmi ya sanya. Ba ƙaramin kyau ya ba. Yana fita straight fada ya tafi wajen mai martaba. Bayan sun gaisa ne mai martaba ya sa aka kawo wa Aliyu abinci ya ci sannan ya ɗanyi gyaran murya ya fara magana. Aliyu, dam gaban Aliyu Haidar ya buga jin sunan da babansa ya kira shi da shi. A iya saninsa da Haidar mahaifin nasa yake kiran shi inda ya kira shi da Aliyu, to maganar da zai yi ta kai ƙololuwa a muhimmanci. Na'am baba, Aliyu Haidar ya amsa kiran da mahaifin nasa ya masa. Muryarsa har rawa take. Shekararka nawa yanzu? Sai da gaban Yarima Aliyu ya faɗi kafin ya ce baba watan gobe yan zan cika 30. Masha Allahu. To Aliyu magana nake so mu yi da kai ta hankali. Sannan abubuwa biyu ne suka sa na ce ka taho daga makaranta ina fatan kana ji na. Cike da azama Yarima Aliyu ya kaɗa kansa tare da faɗin ina ji baba. To masha Allahu. Wato abin da ya sa na ce ka zo abu na farko dai akan maganar murabus da nake shirin yi ne zuwa wani lokaci ƙalilan. Wanda tattaunawar da muka yi da waziri kenan jiya. Wanda kai ma ka san shekara da shekaru ina fama da ciwon lupus is a chronic inflammatory disease. Sannan abu na biyu kuma Aliyu ina so ka fito da matar aure don a gaskiya ba zan bari ma ka koma can makaranta ba face an sa ranar aurenka. Tunda karatun naka ya zo ƙarshe. Modi Indimi ya faɗa min hakan ya ce project ma kuke correcting ko? Tunda mai martaba ya fara magana gaban Yarima Aliyu Haidar ke faɗuwa. Ga wani gumi da ke kwarara a jikinsa. Duk da sanyin na'urar air conditioner da ke turara ɗakin. Maganar mai martaba ce ta dawo da Aliyu Haidar daga duniyar tunanin da ya lula. Ko ba haka ba ne Aliyu?
Mai martaba ya ce hakan yana tari a hankali tare da ɗan dukan ƙirjinsa. Haka ne baba, gyara muke yi ana ijibi zan taho muke maganar da shi. Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiya ta, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30 hajiya ta, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba, saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki, saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau 3 kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa, amma ina da agent a garuruwa guda 3. Ina da agent a Maiduguri, Fatiskum da kuma ƙasar Saudiya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari, domin akwai masu ƙarya da kayan kamfani na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 8096 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 8096 ko kuma 081 42 800199. Ga mutanen garin Fatiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 070 63 33 33 Ga mutanen Saudiya za su tuntuɓi wannan nambar 05 97 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 070 32 49 49.